Barkanmu da sake saduwa, ya al'amura ya kuma aka ji da al'amuran da suke gudana a Remitano. To kamar kullum a yau muna so za mu nuna wa mutane yadda za su yi withdrawal na coins. Ba coins ƙwaya ɗaya ba, kowane coins hanya ƙwaya ɗaya ce. Shine ana buƙatar abubuwa kamar haka. Da farko shine idan ka shiga application ɗinka, ka san dai coins ɗinka suna cikin wallet. Directly sai ka tafi kan wallet ɗinka inda za ta nuna maka coins ɗin da kake da su, wanda za ka yo ƙasa ka zaɓi coins ɗin da kake da shi. To a wannan application ɗin za mu yi ƙoƙari mu ga mun tura da Binance zuwa za mu tura da Binance zuwa kan wallet da take external wallet. Abu na gaba shine muna buƙatar address na wallet ɗin da za mu tura. So ita wannan wallet ɗin za mu nemo address ɗinta ta hanyar zuwa mu ɗauko shi daga inda muke da ita. Kana da matamsak ko kuma kana da wata wallet ɗin wadda take iya ɗaukan coins ɗin da kake so ka tura daga Remitano ɗinka. Abin da za mu yi, muna da 0.02 197717 a matsayin coins da muke da shi na Binance, maybe zai kai ko dala ina ga. So idan ka taɓa withdrawal na taɓa wannan na tsakiya, bottom ɗin tsakiya ɗin, idan kana da wallet address already ka riga kai saving shi akan Renek, za ka iya yin pasting ɗin shi. Kamar ni akwai wallet ɗin da nake yawan turawa da BNB, in kuka lura ku ga address ɗinta kamar haka, MetaMask wallet ce. To amma saboda ƙarin a san yadda abin yake, sai ka zo ka dubo address ɗin wallet ɗin da kake so. A nan ina da MetaMask extension wadda wallet ɗaya ce. Idan kai downloading ɗin wallet za ka iya buɗe ta a kowane irin platform kake sha'awa. To kawai wannan browser extension wallet ce wadda yanzu za mu yi ƙoƙari mu copy address ɗinta. Yanzu bari na fara signing up a cikinta. Sai ka shigar da password. To yanzu zan buɗe ta, zan shiga in copy address ɗinta in je zuwa kan Renek wallet ɗina in saka. Abin da yasa in ka kalli bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe, akwai wasu points da nake buƙatar a ce mutane sun kula da su. Na farkon su shine bayan address ɗin da akwai kuma abin da ya kamata ka kiyaye, na misalin payment da kuma network type. Idan kuka lura wannan network ɗin da nake kai, ina kan network ɗin smart chain ne. To in za ka tura da Binance daga Remitano zuwa kan wata exchanger, to ka tabbatar ka zaɓi network ɗin a matsayin Binance chain. So wannan out of the way, sai kawai ka kwafa. Yanzu hakan kuka lura ina da 0.0 BNB. To ga wallet address ɗin nan zan kwafe shi zuwa clipboard. Zan koma application ɗina na Renek inda yake jira na in sa masa wallet address. Zan zo nan directly in saka inda nake so ne crediting ɗin wannan wallet ɗin da shi ainihin address ɗin da muke da naje na kwafo yanzu, wanda na yi control V kenan. Alright, yauwa yanzu zan yi control V akan shi wannan address ɗin, ko kuma na rubuta shi hard coded. Akwai wallet ɗin dai already ga ta nan. In kuka lura gashi nan ta nuna mini MetaMask wallet ɗin nan already daman address ɗin shine a ciki. Amma kowace wallet kake da ita za ka iya zuwa ka copy address ɗinka ka zo ka saka a ciki. To in kuka lura da kyau, za ku ga address ɗin kan BEP20 yake, wanda shine smart chain ɗin Binance. Sannan fees ɗin shine abu na biyu da na ce za mu kiyaye da shi. Za su caje ni 0.005 BNB. Sannan kuma zan zaɓi adadin guda nawa nake so na tura. To a wannan bidiyo ɗin so nake na tura da shi cewa gabaki ɗayansa. Sai ka taɓa maximum. A nan na taɓa maximum, wanda a halin yanzu in kuka lura da kyau za ku ga rubuta we only support withdrawing to Binance smart chain. Ba su fara karɓar wani coins ba daga wani chain idan ba Binance smart chain ba. Saboda haka yanzu mun ɗauki za mu withdrawal BNB, mun zo mun saka shi. Sannan kuma na saka address, na ga charges, sannan kuma na rubuta nawa nake so in tura. Sai kawai na danna submit. Bayan na danna submit, abin da za su fara tambaya na, suna so ne confirming ɗin address ɗin nawa, shin ya fara daga farko
OXFB9, sannan ya ƙare da 74CBE. In kuka lura a nan gashi ya fara OXFB9 ya ƙare da 74CBE. Na ce musu na yadda, shine beginning kuma sannan shine ending. Wannan harka ce ta security, saboda kada ka je ka tura da abin da bai yi kama da wallet ɗin da kake so ka tura ba. A yanzu kuma sai kawai ka zo ka rubuta, ka taɓa musu confirm. A halin yanzu akwai buƙatar ka tabbatar da cewa account ɗin naka ne. Za su gaya ma detail, amount ɗin da za ka tura, wallet address, network ɗin da za ka tura, da kuma cajin da za su yi ma. Sai ka ce ka yadda. Bayan ka rubuta ka yadda, za su tambaye ka ka nemo code daga authenticator ɗinka, ka rubuta abin da authenticator ɗinka yake buƙata ka tura. Wanda a halin yanzu ina da Google Authenticator akan wayata, wanda kowa yana da buƙatar dama a ce ya kwafe shi, ya ɗauko shi, ya haɗa shi da Remitano wallet ɗinsa. Idan ba a yi ba, akwai video ɗin da aka yi shi a cikin wannan group ɗin. In kuma ana buƙatar group ɗin a ga yadda bidiyon yake, sai a je a yi subscribing da group ɗin. Insha Allah za a ga bayani cikakke dangane da Google Authenticator. Yanzu haka in kuka lura, za ku ga network ɗin yana verifying cewar ni ne owner na account ɗin, sannan kuma yana so ya yi, ga wani alert nan ya faɗo min a waya, wanda ina kyautata zaton transaction ɗin ne ya yi successful authentication, wanda ga shi nan yanzu ta wayata ina buɗewa, ina monitoring, zan ga me ya je ya zo, wanda a halin yanzu ga shi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Wannan ɗan takaitaccen bidiyo ɗin yana da kyau a yi ƙoƙari a yi activating authenticator, sannan kuma duk wani abu da ake ganin ya shige duhu za a iya tambayar mu. A halin yanzu ga shi nan ma, kafin ma na buɗe wayata, in kuka lura a nan sama za ku ga an rubuta action has been confirmed. To idan ina so in tabbatar da shin action ɗin da gaskiya yi confirmed, sai in zo in ƙara buɗe wallet ɗina, misali matamsak, sai in buɗa ta, sai in ga menene ya shiga. Shin abinda na turo 0.02 MBNB ya shigo ko bai shigo ba? Yanzu ga ta nan za ta yi min loading. Masha Allah. In kuka lura ga shi nan already yanzu balance ɗina ya faɗo, wanda shine abin daman da nake expecting. 0.0215 BNB ya faɗo cikin matamsak wallet ɗina. Wannan shine abin da muke so mutane su gane cewa Remitano exchange ma gabaki ɗaya akwai speed wajen yin transfer. Mun gode, Allah ya bamu alheri, da fatan bidiyon ta amfanar. Sai a yi mana subscribing, a yi liking, kuma a yi sharing ga mutane saboda faɗaɗa ilimin. Allah ya bamu alheri.